Yan uwa assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yaya ayyuka? Yaya kuma bayan saduwa? Yauwa kamar yadda muka turo muku form ɗin cika agent a WhatsApp, to muna so yanzu mu muku bidiyo yanda ake cika shi karan kansa form ɗin agent ɗin a WhatsApp. Duk wanda yake cikin group ɗin zai ga ɗazu an turo form, an turo link ɗin shiga form ɗin inda mutum zai je cika shi kansa form ɗin agent ɗin a WhatsApp. To idan ka shiga form ɗin, idan ka shiga link ɗin form ɗin, ga link ɗin form ɗin. Wannan shine link ɗin form ɗin da aka turo mana shi idan muna so mu cika shi a agent. Ga nan link ɗin form ɗin wannan kenan. Shine link ɗin form ɗin da idan mutum ya so ya cika agent, muka ce mutum zai bi procedure yanda ake cika shi karan kansa shi agent ɗin. Ga shi nan form ɗin a sama. Wannan shine link ɗin da muka turo, muka ce idan mutum zai cika form ɗin agent ɗin. To yanzu bidiyon da muke so mu yi muku shine yanda ake cika form ɗin. Idan ka taɓa link ɗin daga kan WhatsApp ɗin nan yanzu haka, kana taɓa link ɗin zai kai ka direct zuwa kan nan a cikin browser ka, zai kai ka nan wajen. Idan kuka lura da kyau za ku ga farko an ce mu saka email namu. Ga shi nan na saka email ɗina, sai kuma merchant ID. Wannan merchant ID ɗin ga shi nan wanda za a saka ID-ISM-SAL2653-168. Wannan shine merchant ID wanda muke so mutum ya saka. Ga shi nan. Da Allah kar mutum ya yi mistake, saboda haka ya duba da kyau ya ga shi karan kansa shi merchant ID ɗin, saboda kar a samu tangarɗa. Daga nan kuma bayan ka saka merchant ID sai ka tafi first name ɗinka, wanda shine ga shi nan. Sai ka shiga last name naka, ga shi nan. In kana da middle name shi ma ka cika shi. Ni yanzu bani da middle name, shi yasa ban cika shi ba. Da suna biyu nake amfani, Shehu Aliyu. Daga nan kuma za ka ci gaba da sa phone number ka. Idan ka saka phone number ka, sai ka zo ka Gombe, sai ka zo ka state ɗinka, sai ka saka Gombe ko Kano ko Lagos ko Adamawa. Duk state ɗin da kake sai ka saka ciki. Za su tambaye ka address ɗin da kake residing a jihar taka. Ni a Jeka da Fari nake, saboda haka na sa address ɗin Jeka da Fari. Still kuma su tambaye ka local government, za ka cika local government ɗinka nan. Sai kuma wannan agent ID ɗin nan. Shi ma wannan agent ID ɗin ga shi nan 009 shine za ka saka 009. Kar ka je ka saka wani agent ID ɗin da wanda ba shi bane ba. Sai na ƙarshe wanda nake so mu ɗan lura akan wannan abu na ƙarshe, ga shi nan. Ga shi nan shine payment code. Wannan payment code ɗin shi ana samo shi ne a cikin manhajar e-nairan da ka sauke. Bari mu koma manhajar e-naira mu gani mu ga yanda ake samu payment code ɗin nan. For example, za mu nemo e-nairan mu. Ga shi nan mun shiga e-naira. To ya za a yi mutum ya samu shi wannan payment code ɗin nan? Yauwa idan ya gama loading zai buɗe mana. Yauwa ya buɗe mana. To ga shi nan a nan. Idan ka danna receive, ga receive a ƙasan nan. Wannan receive ɗin nan shine zai baka. In ka danna shi, yauwa to ga shi nan. Mun danna receive, ya bamu wannan payment code ɗin nan. Ga shi nan. Idan kuka lura da kyau, ga shi nan @saliu.01G46 shine payment ID na. To kun ga yana corresponding da wannan kenan. Yana corresponding da wannan. Ga shi nan. Ga shi nan yana corresponding da wannan. Shine @saliu.01G46. To idan mutum iya so ya rubuta payment code ɗinsa, sai ya koma cikin manhajar e-wallet ɗinsa, sai ya danna receive. Idan ya danna receive ɗin, to za su ba shi payment code ɗinsa, sai ya saka. Shine kawai mutum zai canja. Shine kawai za ka canja payment code ɗinka. Shine kawai za ka ɗauko daga manhajar ka, ka zo ka sa shi a cikin wannan form ɗin da za ka cika. Bacin wannan ba abin da za ka canja.
agent ID ka 009. Merchant ɗinka ma shi ma yana can sama kamar yadda na muku bayanin shi. Yauwa. Daga nan kuma sai ka zo ƙasa akwai submit. Gashi nan da blue ɗin rubutu ko in ce da violet color. Gashi nan submit. Kana danna submit ɗin nan shikenan. Yayi submitting kenan zai adin ɗinka a cikin agent. To jama'a wannan shine takaitaccen bayanin da na ce zan mana batun wannan form ɗin da muka ce a cika saboda kar gun cikawa a zo a samu matsala. Shi yasa muka ce to bari za mu wayar wa 'yan uwa da abokanan arziki kai saboda kar a samu matsala. Shi wallet address ɗin form ɗin gashi nan na ce muku mun riga da mun turo shi a cikin WhatsApp ɗinmu. Gashi nan. Yauwa idan mutum ma bai gansa ba a description na video ɗin nan a cikin YouTube namu zan ƙara tura mana links ɗin in ya so kar mutum da Allah ya samu ya yi mistake. Na bar ku lafiya sai anjima.